Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa. Sunana Alhaji Usman Abubakar, wanda aka alakanta da Abubakar Usman Gurara. An haife ni ne a Garu, Gurara Local Government 1960. Daga nan na je makaranta, na fara makarantar firamare daga Sokoto har na zo ana Northwest a lokacin transfer ya kawo mu Kwantagora. Na yi primary school, na yi secondary school a Bahago, Ahmad Bahago Teachers College Nuna. Daga nan na wuce University of Maiduguri, inda na karanta BSc Accountancy. Daga nan na wuce Ahmadu Bello University Zaria, inda na yi MBA dina, wato degree na mataki na biyu kenan. Bayan haka da na gama degree dina na matakin farko, na zo na fara aiki a Neja State, wato da Niger State Audit Department. Daga nan Allah ya buɗe hanya, sai na koma Intercity Bank. A lokacin muna na farko wanda muka buɗe Intercity Bank. Ina Intercity Bank Allah ya kawo a lokaci da na je har na yi manager, na buɗe branch na Suleja. Ina cikin manager na farko da suka buɗe branch na Suleja. Ina cikin wannan har Allah ya bani dama aka aika da ni kasan waje, wato Germany, in je in koyi yaren Jamusanci da kuma aikin banki. Bayan haka sai na zo na bar Intercity Bank, na koma wata kamfani ana ce da ita Cash Affairs a Kaduna, inda na zauna a matsayin general manager. Allah da ikonsa, bayan shekara ɗaya sai na samu aiki da federal government, wato federal government ta ɗauke ni a matsayin accountant. Daga nan aka kai ni wani project na agric a can Gwagwalada, ana ce da shi ADP, wato Abuja Agricultural Development Project. Ina wurin har na samu posting zuwa wurare daban-daban. A takaice dai na aiki a ministry guda wajen 16 a federal government, har na zo na kai matsayin director finance. A cikin wannan aikin federal, Allah ya zo ya da ikonsa aka aika da ni wato embassy na Nigeria a Washington, wato USA kenan. Da na dawo US bayan shekara 5 da na dawo daga US, sai aka mai da ni wato Nigerian Immigration Service, inda na yi director finance har na zo na ajiye aikin gwamnati a matakin director finance. A takaice dai Abubakar Usman kenan. To alhamdulillah, ne dai to ina aiki, to ina makaranta, zan ce akwai wannan sha'awan siyasa, kuma to ina aiki ina wannan siyasan a boye, tunda ba doka ba ta yarda mu yi shi a bayyane ba.
amma dai ina harka na hulɗa da 'yan siyasa a boye. So yanzu dai da Allah ya bani dama da na ajiye aiki ba sabon abu ba ne, insha Allah. Alhamdulillah, abin godiya ne. Godiya ta tabbata ga Allah da a cikin mutane da suka nemi wannan matsayin. Ina iya faɗin cewa ni ne dai wadda ba sananne ba wanda suka nemi wannan matsayin, amma kuma na yi imani ga Allah, shi yake da shi yake ba wadda ya ga dama kowane lokaci. Matsayin da na samu shine in taimaka ma shi His Excellency wato gwamna Honorable Muhammadu Babu, in taimaka don mu ga ya cimma manufofinsa da kuma burin na wannan sabon gwamnatin Neja. Abu da ba ɗaya ba aiki bane daban, aikin gwamnati ita dama ɗaya ce, ko federal ko state, sai dai kuma dai bambancinta ita ce mutanen da za ka aiki da shi. Ba haka ba, aikin duk ɗaya ne. Duk wanda aka ce ya yi aiki a federal daga mataki na principal accountant har ya kai ga director, to ba wani abu da yake a ɓoye ko kuma wani abu da zai mai wuya, insha Allah. Su yi tawakkali ga Allah don ita matsayi yana hannun Allah ne, shi wanda ya ga dama yake ba a kowane lokaci. Mun san neman wannan matsayin don ci gaba ne na Niger State, saboda haka ina neman su zo a haɗa kai a samu ci gaba a tafiyar da wannan sabon mulkin shi His Excellency Right Honorable Muhammadu Babu. Kira na gare su shine su yi haƙuri, su ba wa wannan gwamnatin goyon baya, su taimaka mata da shawarwari wadda za a samu a ci gaba wannan state. Canji yadda muka sani, canji tana da wuya. Dole za a canji, dole za a samu abubuwa da ba su da daɗi. Kuma tun da canjin muke nema, muna neman ci gaba ne, dole a ba da haɗin kai don a samu wannan ci gaba. Na gode kwarai, na gode. Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.